inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai tsarnawa ne, tsarnawa ne, gidan mai ne ya kama, gidan mai ne. Alikuwa akwai mutane ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kaga masara, ta kawo ga masara. Mai masara yana sauke masara. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana sauki manga. Wallahi tun da sahi aboki na. Tsarnawa ne nan, tsarnawa ne. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mun sauki wannan.